makabarta na ba abu nake so ina ta yi nisa zuciya na ajiki ba ke sai makabarta. Babu sa'arta zuciya ki shige dai garki mata keta soyayya ta ce dai mata ku yi jiranta Rabi Zainabu Abu kan ki zan dau sanda kan ki zan dau fansa. A zuciya na saka ki kuma kin yo nisa raka ni da raka ki mu danyo wasa banki ya zama aiki na dosa na riga na yi nisa baki sai makabarta Zainabu Abu yake so. Ƙarshen kwalliya kuce dawi so yan mata duka sun fito kin fi so idan kina guri ba a zancen so Zainabu kin musu nisa gona ba ki da tsara. Ki amsa sallama ta ki gane manufata gabanki ne ni yanta ni sai na yorata Zainabu ta ce fitila ta ce aminiya ce ta ɗayan ke ce Zainabu Abu na sarauniyar 'yan mata. Ga Zainabu Abu irina kin yi shigewa ta rike rabu shi ne ke bayarwa kamar ki babu ido bai hangowa kin bijini da jiji a ciki kin kwanta